Ku dinga taya matanku da iyalanku ayyukan cikin gida, ya mazajen yanzu. Ku dinga ƙoƙari kuna tallafa musu, kuna kula da su, kuna kula da duk wani abu da ya shafe su. Ku dinga yi musu godiya akan dukkanin abubuwan da suke yi, kuna nuna musu cewa lalle suna ƙoƙari. Saboda me? Ba wani abun damuwa bane mai gida dan ka dakatar da iyalinka aiki ya mata yawa, wataƙila bata ƙarasa da wuri ba. Ka saɓe babbar rigarka ka ajiye a gefe ka tsaya ka taya ta. Ba abin damuwa bane, yana da matuƙar muhimmanci, yana ƙara danƙon soyayya. Ba wani abu bane dan ka saɓe yau ka ce ba za a yi girki ba a cikin gidan nan, maza shirya. Kwaso 'yan yaran nan su ma shirya su 'yan dagwai-dagwai ku same ni a mota. Can za ku rankaya a ganin ku kun tafi wani joint ɗin ko wani supermarket ɗin kun je kun ji daɗin rayuwarku. Yana ƙara danƙon soyayya, ko mun ƙanƙantar abin da ka samu ka kyautata wa iyalinka sadaka ce. Kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙara yalwata maka. Saboda ni dukkanin abin da ka ɗauka ka ba wa iyalinka sadaka ce mai girma, kuma sannan ka sauke wani nauyi da Allah subhanahu wata'ala ya rataya maka a wuyanka na sauke haƙƙin iyali. Ina fatan za a ji wannan faɗakarwa daga wannan shafi na Gimbiyar Majalisa. Sa'annan akwai albishir, ku kuma mata ban manta da ku ba, kun san wancan karin ku na ɗan taɓa, shi yasa wannan karin na ga bari in ɗan share muku hawaye, in ɗan sa ku farin ciki. Fata na dai mazajen naku su ji wannan faɗakarwa, idan kuma suna yi su ƙara raɓanyawa. Fata na kenan. Albishir ɗin kuma da nake fatan baku shine akwai alƙawarin karanta muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa game da sanya ku nishaɗi a shafi na YouTube. Ina fatan nan gaba kaɗan da ɗan daƙiƙu ko in ce 'yan kwanaki kaɗan za ku fara rabauta da waɗannan littattafai nawa. Ku ci gaba da bibiya. Kar ku manta da danna liking da subscribing a wannan bidiyo nawa daga tashar YouTube channel da kuma TikTok. Ku ci gaba da danna mana saboda ku ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu. Na bar ku lafiya. Ina matuƙar godiya da yadda kuke bibiya ta da kuma irin yadda kuke nuna farin cikinku da irin abubuwan da nake kawo muku. Sai an jima.